ta gaba sarkin fadar zazzau alhaji abbas amadu sarkin fadar zazzau alhaji abbas ahmadu fatika shi ke kan gaban cewa yanzu shi ma tawagar tasa gaba shi da gaban farko ne yan karma wato masu kare shi sarkin fadar da kai shi baraya da Allah ka kare mana baraya ba ma gani kuri Officer, to gaba ta biyu ga sunan masu sulke sosai wanda shi kan shi sarkin fadan yake ciki gashi nan ya caba ado ya sa fararen kaya gaba daya fari rawani fararen kaya da baƙaƙen takalma sumash na adon sarkin fada yana ɗaya daga cikin 'yan majalisa na mai martaba sarkin zazzau. To duk wannan suna gaban sarkin fadar zazzau.